A'udhu billah, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Muna farawa da sunan Allah maɗaukakin sarki wanda ya bamu dama da iko. Yau muka fara wannan YouTube channel namu mai suna Hikimomin Anas Darazo. Muna kira ga sauran 'yan uwa da su bibi wannan shafi namu. Abin da muke sa ran idan Allah ya amince za mu rika tattaunawa a kai abubuwa ne da suka shafi rayuwa ta al'umma, musamman a mataki da ya shafi tunani, me ya kamata mutum ya sa a gaba, da kuma abin da ya shafi zamantakewa. Idan na ce zamantakewa, ya haɗa da kai da abokinka, kai da iyayenka, ke da saurayinki, ke da mijinki. Muna so mu ƙara kwaɗaitarwa da kuma zaburar da matasa akan duk wani buri da suka sa a gaba. Za mu kawo hanyoyi na ƙarfafa gwiwa, na kaifata tunani da kuma inganta mu'amala. Abin da ya shafi kasuwanci, insha Allahu, musamman abin da ya shafi kasuwancin yanar gizo da kuma na zahiri din, akwai shawarwari da muke sa ran zamu bayar. Akwai dabarbaru na zamantakewa da abubuwa da dama wanda muke roƙon Allah ya bamu iko mu faɗakar mu kuma tunatar. So insha Allah muna fata mutane su bibiyi wannan shafi, su yi mana liking, su kuma yi mana subscribing da sharing. Idan akwai wasu shawarwari ko wani gyara da aka gani daga yanzu ko zuwa gaba, kofar mu a buɗe take. Mutum zai iya kawo mana gyaransa ko shawarwarinsa, kuma insha Allahu ta'ala za mu karɓi wannan gyara da izinin Allah maɗaukakin sarki. Muna fata Allah ya taimake mu, ya sa kuma mu yi domin sa ba don halin mu ba.